Biaman on the beat. Maiduguri malari da rubutu na danna salo, gayu da naira na dinga kallo, ga 'yan mata da body sun ba da salo, inda amana ku ansa elo. Da kuka mu da gayin alje don ba ka ci malari kai ka wuce on ba ka fasa taro ina wani kaka gab malari ba mai tankaka ko da laya san ba su canza ka jarumin ka nake gani oh boy ka zama kai nuwa a dole a don kogi da korama makiyanka da nazari ka tafi can sama ko da ubansu ko sun rike takobi dole a barka da fati da jummai yau makiyanka ko dole na jummai jinjina ga ogana nana bai ga mu gare ka biya mana jika sai da rabo mai rabo zai jika baka gudu ba rabon magiyanka ido da kwansa burinsa ya ganka ina tare da kai dadi chairman jarumin sahara arnan daji sarara ka huta baka da sanya muje wajen hayatu diamond inda kai ba mai raina biyama ga ka a daji ka sare mazanjiya gaba dubu kai ka wuce rijiya ko da kuɗi ba a kai ka da dukiya inda rabo kai kana da zuciya ina gwani na ka huta bullet ka dara maza kai ka wuce birni ka bula maza har matan sun jike kana ina ne fokoli maza na jira har dan kwali rumbun ta cika ta batse ka cika gatan dan kwali bike ko da kuɗi kai ka ɗara ake kana ina ga mata da biki ka zama gangara dodon sahara dole a san ka da kai za a jera yaro buɗe ido ka ga arnan daji bobo antul tz boy tare da kwartes ku ne goy sahara ba wajen wasan yaro ba sun je sun gudu tare da ciwon hassada bara su iya ba ku ne alje dole su koma ko da sun je yau biyaman zai jera jaruman sahara baitukan ku a daren yau na tsara dan amana ina gaisuwa Umar Kirti chairman ina gaisuwa Modubai Amisdo ina gaisuwa Abakar Shahara Abaramos ina gaisuwa Dogo mai zinari ina gaisuwa nar mai zinari ina gaisuwa Malli MIs ina gaisuwa Mustapha babban yaya ka huta lafiya tare da gayinka sun buga sun riga ka da karfinka inda amana ka duba na yabi gayinka ga biyaman na baiti a fadarka makiya da masoya sun farka tun da kai firici ai sun jika mun jika an jika an jika an jika Officer Saddam ba ma salute babur mai rake salute ababu art salute abadare kai ma salute salute Biaman on the beat.